Kada ku manta, yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon. Dalilan da suka sanya Sumayya ta shirin labari na ta fice daga cikin shirin, wato Nafisa Abdullahi. Masu saurare, kamar yadda muka kawo muku wato rahoto a ɗazu dangane da ficewar jaruma Nafisa Abdullahi wato Sumayya daga cikin shirin labari na. Tabbas wannan magana ta tabbata na ficewar jaruma Nafisa Abdullahi daga cikin shirin labari na ɗin. Bi ma'ana wato daga yau ba za ta ƙara shiga cikin shirin na labari na ba. Ko menene ya sanya? Masu saurare, to ga dalilin da ya sanya Nafisa Abdullahi ta ce ta fita daga cikin shirin labari na ɗin. Wata wasiƙa da Nafisa Abdullahi ta aikewa wato shi darakta na cikin shirin labari na ɗin, ko kuma mu ce shugaban Saira Movies wato Malam Aminu Saira, inda ta tura masa wannan wasiƙa wato don ta sanar da shi cewa ba za ta ƙara fitowa a cikin shirin na labari na ba, saboda wato wasu uzurarruka ko mu ce nauye-nauye da suke kanta, wanda ya sanya hakan ba zai ba ta damar ta zama wato a koyaushe tana da wadataccen lokacin da in an kira ta ta fito aikin shutin ɗin fim ɗin za ta samu lokaci ba, inda ta bayyana cewa uzurarruka ne da ita gabanta da yawa wanda ba za su bar ta ringa fitowa a aikin shirin fim ɗin da ita ba, inda ta nuna cewa ta yi godiya ta musamman wato ganin yadda wato wannan shirin fim ɗin wato yake ƙayatar da al'umma, inda ta ce ita kanta wannan shirin fim ɗin babu shakka yana burge ta, yana ƙayatar da ita, kuma yanzu shiri ne wanda ya kasance yake daɗaɗawa al'umma. Haka zalika ta ce wannan wato ba wai wani abu ne na wani abu da ya faru ba wai da zai hana wato fitowarta ko wani abu na saɓani, inda ta ce tana miƙa godiya da masoyanta da kuma wato dukkanin wanda suke kallon wannan shiri na labari na wato da cewar su yi haƙuri, nan gaba kaɗan za ta sake dawowa idan mai lokutanta wato sun sauƙaƙa, bi ma'ana idan ta samu wadataccen lokaci za ta sake dawowa. Abinda wasiƙar ta ƙunsa kenan wadda Nafisa Abdullahi ta wato tura zuwa ga darakta Aminu Saira. Kuma ko ɗazu da muka kawo wannan rahoto akwai wani wanda ya ƙaryata wannan magana. Babu shakka to mutum bai kamata a lokaci ɗaya ya ringa ƙaryata abu ba, kamata ya yi kai bincike. Ku je shafin jaridar BBC Hausa, ku tafa za ku ga wannan labari yana nan a buge, inda suka bayyana wato abin da Nafisa Abdullahi ta faɗa. Haka zalika abin da ya fara wato sanya wato mutane suka san hakan, ko da muka garzaya wato shafin ita wannan jaruma Nafisa Abdullahi wato sai muka tarar da wannan wasiƙa ta ɗora ta, kuma gaske ne ta tura ta. Kuma kamar yadda ku ga haka shafi ne na Nafisa Abdullahi da kankin kanta ta ɗora wannan wasiƙa. Da haka maganar ficewar jaruma Nafisa Abdullahi daga cikin shirin labari na ba ƙarya ba ne ba. Shi ya sanya za ku ga babu shakka a cikin shirin yanzu dai an ce Nafisa Abdullahi bom ya tashi da ita, wato inda wato yi mata rauni fuskarta ta yi kwatsa-kwatsa, inda sai an fita da ita wato ƙasar waje an mata aiki. Kaga kenan fuskarta ta tashi daga aiki, nan gaba za ka iya ganin kowace fuska a irin fuskarta. Amma wani abin albishir masu sauraron mu, wannan ficewa ta jaruma Nafisa Abdullahi daga cikin shirin na labari na, ku sani cewa ba zai rage wa labarin daɗi ba ko kaɗan. Mun san yanzu a cikin zuciyoyinku kuna tunanin cewa a yanzu shirin shi kenan ya daina daɗi, to ku sani shirin ba fa zai daina daɗi ba, domin a yanzu an samo wata wadda take kama da Nafisa Abdullahi sosai. Kawai dai idan ka ganta dai ka san cewa ba Nafisan ba ce, amma kamar an tsaga kara. Kuma ita ma ta iya aktin sosai, za ta nishaɗantar da ku sosai kamar yadda Nafisa Abdullahi ta nishaɗantar da ku. Babu shakka dai mun sani cewa ƙalubale ne babba na ficewar jaruma a cikin shiri, da zarar shirin wato yana karbuwa ko kuma ce da zarar shirin yana nishadantarwa a ce wani jarumin baya nan,
haka zalika abin baya daɗi a zukatan al'umma, kamar yadda jarumi Nuhu Abdullahi wato Mahmud a cikin shirin shi ma a baya ya mutu a cikin shirin, lamarin da ya sanya wasu suke ganin cewa bai kamata a ce Mahmud kamar shi a ce ya mutu a cikin wannan shiri na labari na ba. Shi ma ko da aka bincika sai aka ga cewa shi ma kansa uzurarruka ne suka yi masa yawa na dangane da siyasa, domin a yanzu yana da mukami wato da yake rike da shi a yanzu haka wato a fadar shugaban ƙasa, kaga kenan yana da wato wasu uzurarruka manya a gabansa wanda wani lokacin idan an kira shi ba za a same shi ba. Kuma ita harka ta fim ana son duk lokacin da darakta ya zo ya tsara wato dukkan al'amuransa na yadda shirinsa zai tafi, zai tsaye da rana da lokaci da komai a inda za a yi aiki, ya sanar da wato dukkan wasu jarumai aikin. To kaga idan aka gama saita waɗannan abubuwa aka kira jarumi ɗaya baya nan, to kaga ya riga ya tashi ranar aikin, ba zai yi wa'ai wannan aikin ba, sai dai wato idan jarumin wato ba wai lallai ne shi a cikin shirin ba. Amma kamar shirin labari na tilas Mahmud ya kasance dole sai yana nan, ita ma Nafisa ta kasance dole sai tana nan, kaga kenan ba zai yiwu a ce in ɗaya a cikinsu yana da uzuri ba a ce an fita aiki, dole sai kowa yana nan. To kaga irin waɗannan matsatsalu su ne za su ringa faruwa, wanda zai janyo wato a samu saɓani idan jarumi yana haka. Dama idan mutum yana da uzuri, abin da ya fi kar ya raba wa darakta hankali, ya kamata ya sanar da darakta, idan canza shi ne a canza shi. Hakan ta faru a cikin shirye-shiryen wato series da dama da ake kai a yanzu haka, inda akan samu matsala, wasu kuma matsala ake samu ta saɓani wato tsakanin jarumi, sai a saba inda darakta bayan da ya iya sai dai ya canza akalan labari wato ya koma wani bangaren daban. Amma kuma jaridar BBC da muka duba labaransu sai muka ga cewa sun kawo wato dalilan da Nafisa ta ayyana, amma sun ce wato da suka bincika wato sun ji cewar a wani bangaren saɓani ne aka samu tsakanin ita Nafisa Abdullahi da kuma wato darakta Aminu Saira. Amma Nafisa Abdullahi dai bata bayyana abin da ya faru ba, ta dai nuna cewa ita ce mai uzurarruka a gabanta. To kuma dai menene dai ya faru? Babu shakka dai rashin Nafisa a cikin, ko mu ce rashin Sumayya a cikin shirin labari na babbar tangarɗa ce, amma kuma ku sani cewa darakta Malam Aminu Saira ya san abin da yake. Shirin labari na ba zai taɓa baku wani rashin daɗi ba, za ku ci gaba da kallonsa cikin nishaɗi da armashi kamar yadda kuke kallonsa a baya. Ku sani cewa yanzu haka wadda za ta fito kamar yadda muka gaya muku a matsayin Sumayya, kamar su ɗaya, kamar an tsaga kara, kuma za ku yi mamakin yadda shirin zai ci gaba da faruwa. Shin masu sauraron mu ya kuke gani? Shin yanzu bayyanar mahaifin Sumayya yana da alaka da cewar Firazdo shi kenan ya rasa aurenta, ko kuma a'a Lukman shi zai aure ta? Duk da dai shi ma akwai kalubale a gabansa, su Hajiya babba ba za su bari ba. Shin tsakanin Lukman da Firazdo wa kuke gani zai aure ita wannan wato allurar ruwan? Abin da ya sa muka ce allurar ruwa domin kuwa Sumayya ta kasance allurar ruwa sai mai rabo ka ɗauka. Muna jiran jin shi. Kada ku manta, yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon.